Wallahi mu nasarori mun same su da yawa. Idan muka kalli shekaru 2.5 da Allah ya kaddara muka yi akan mulki da shekaru 16 da aka baro a baya mulkin da ba namu ba, to gaskiyar magana duk da matsala ta kuɗi da ake fama da shi a gwamnatance in mun kalli baya da aka baro, to amma dai za mu ce shekaru 2.5 nan da muka yi in Allah ya yarda idan aka sake wasu shekaru 2.5 din, to aikin da muka yi a cikin shekaru mu kaddara mu ce 5, to sai ya ninka wancan aiki na shekaru 16 wanda ba namu bane, duk da matsalar da ake fama da shi. Alal misali, duk wanda yake zama a karamar kuma binnin gwari, idan ya shiga garin binnin gwari zai ga hanyoyin da ake yi ba taɓa yin irinsu ba tun da aka ba mulkin demokuraɗiyya ko tun da aka yi binnin gwari ma, domin hanyoyi ne da ake wanda ake shima dollop, ba hanyoyi ne na je kana yi ka ba, hanyoyi ne ingantattu irin wanda za a yi wanda tarayya ke ta hau titi ka je Lagos da sauran wurare, to irinsu ake yi a cikin garin karamar kuma binnin gwari. Sannan muna da bangarori guda biyu na bangaren yamma wanda gwamnatin jiha ita ma tana kokarin yin irin wannan hanya wanda za a samu sauƙin ɗauko kayan amfanin gona zuwa cikin gari. Sannan akwai bangaren gabas, shi ma gwamnatin jiha tana ba da wannan aiki ana yi. Sannan akwai wuraren da duk ba su da wutar lantarki an harhaɗa su da su. Sannan akwai asibitoci da ake gyaggyarawa, akwai makarantu da ake gyaggyarawa, akwai shi kanshi bangaren tsaro, ofisoshin 'yan sanda wanda duk an giggina su akalla a bangarorin birnin gwar guda 3 duk an giggina wa'annan ababe da sauran abubuwa na cigaba wanda ake ne da kullum. To kallon wannan sai mu kalli baya da aka baro cikin shekaru 2.5 kai ko ma 10, gaskiya ba a samu irin wannan aikin a karamar kuma binnin gwari ba mu ce ba a komai ba gaba daya, an yi wani abu amma ba kamar yadda mu wannan gwamnati ta mu take ta yanzu ba. Don haka in dan ci gaba ne ake yin zabe a samu ci gaban rayuwar al'umma, to babu ko shakka mutanen da ke karamar kuma binnin gwari sun dace da zaben da suka yi ma jam'iyyar APC ta karkashin shugabancin Janar Muhammadu Buhari da Malam Nasiru El-Rufai da mu 'yan majalisun da muke wakiltar wannan bangare. Babu ko shakka su sun san abin da nake faɗa, in sun ji sun san akwai ci gaba.